Yawa, assalamu alaikum. Bayan da aka ɗora logo ɗin, yanzu za ta fesa abin da aka yi kawai in ka shiga Play Store. Wanda ba su da logo kenan mutum ya ɗauko wannan application ɗin gashi nan. Sorry, bari kunna data. Wannan application ɗin mutum ya ɗauko shi sai ya buɗe ya ɗaura a wayan shi. Shi da mai ƙirƙirar logo kenan wanda ba su da logo. Ko da ma kana da logo dai dole mutum ya amfani da wannan. Yes, mutum ya fara goge text ɗin nan. Yanzu na wancan yanka yanka. Icon ɗin nan wayannan yanka yanka. Duba image size ɗin nan, wannan image size. Shi ne nan mutum ya mai da shi 500 na kuma 150. Ga tuki ya dawo ƙarami ba. So inda ya tuki ya mu nemo kwalo, mutum ya ɗan ja wani gefen ka kwalo na. Ya ka sa ya kai turin any kwalo kawai. Wanda da mu ɗan yi amfani, bari mu sa wannan inda da mu yi amfani da shi, mutum ya dawo na. Wannan tsakiyar kenan na tsakiya. Sai da import. Already dama mutum yana da logo shi sai ya mutum ya cire logo. So bayan mutum ya cire logo ɗin shi haka. Misali kaɗan ya saita size. So bayan mutum ya cire logo ɗin shi sai ya save sai ya saka. Dan kaɗan sa ya kafa kaɗan rage shi da daidai size na haka. So kamar haka sai mutum ya zo wajen nan wajen A nan sai mutum ya danna text. So bayan ka danna text sai ka danna ga editing nan mutum ya danna edit. Misali bari sa haka sadi data haka. So bayan na sa sadi data haka sai ka zo ka dan jawo mutum ya dan jawo ya dan yi editing haka saboda tsaro. Bayan mutum ya danna sai ya zo ya dan jawo nan wajen editing nan. Misali ka tsaya a wajen A nan sai mutum ya dan jawo. Don mutum ya dan sassaita wasu abubuwa, misali nan ga wajen kwallo haka daga nan zuwa wajen D nan zuwa wajen zuwa wajen sadi data haka dan sa haka kaman bulu. So bayan bulu haka sai mutum sai dawo ka ƙara dawo wajen kwallo din. Ya danganta daidai yadda mutum da zai amfani da shi. So ni yanda na ga zan yi kenan. So bayan na danna haka za mu je mu nemo kauri kenan kaɗan yi amfani da wannan. Kun ga na ƙara girman wannan. So akwai features da yawa kawai da suka iya amfani da pixel lab, wanda suka yi amfani da pixel lab da su dan sassaita wasu features din domin mutum ya ji daɗin amfani da shi. So yanzu kawai a gurguje ne nake yadda mutum zai yi amfani da shi, ba dai mutum ya tsaya wannan ba. Ya ga kaɗan jajjawo, misali ba mutum ya dan jajjawo sai ƙara girman shaka. Yawa bayan ka gama jera arrangement sai mutum ya danna wannan na biyu a shi nan option na biyu na za mu mai da shi translate. So bayan aka kama da shi transmit sai mutum ya danna ya yi save as project ko kuma kai saving image. Mutum kai saving image na gaba shi a PNG za ka yi bayan shi a ultra haka kai mutum ya yi saving to gallery haka. So kada haka ya riga ya saving sai mutum ya koma cikin sifanar login ɗin shi wada logon shi sai ya shigo cikin website ɗin shi ko mutum ya je sifanar ɗin shi. Misali yanzu gudun muku yadda aka canza logon nan da kuma wannan logo din gashin shi ma gashi nan wannan kenan. So in duka iri ɗaya da ka sa da nan da nan can shikenan ba ka upload hoto biyu ba, amma in guda ɗaya da ka sa, in guda biyu kake so ka sa na nan daban na can daban so shikenan. Da kuma wannan wanda yake nuna a nan wajen duk dai abu biyu ne ina tunanin kawai. So bari mu yi login sifanar ɗin mu. In ka shiga cikin sifanar ɗinka abu farko da mutum zai yi kawai in ba ya so ya hala ya upload ɗin hotunan shi guda biyu ana. Misali ni dan yi uploading gashi na uploading din hotunan da ka danna nan wajen uploading kai uploading din hotunan ka kenan. So bayan ka uploading logo guda biyu ne wanda za ka yi amfani da shi. Ni na uploading logo guda biyu gashi nan wannan da muku biyu din shi. Wannan shi ne wanda na nuna muku gashi nan sadi data na sa sadi logo haka. Sai kuma wannan na saka zallan sadi a jikin shi gashi nan. Bari mu bude shi. Wannan tsohon ne. So gashi nan wanda muka hada da wanda na muku bidiyo ne da ga yadda ake hada. So wannan shi ne wanda muka hada shi kenan. So bayan yayi back ka zo ka bashi suna, wannan barin bashi suna wannan wanda ne upload. Misali dan sai kai sadi rasa sadi 1 haka. So ga kuma sadi logo sai mutum ya zo ya nemo public HTML index.html
yawa bayan ka shiga index search table ɗinka. So hoto na farko gashi nan shine yake requirement icon da wannan hoton ƙasa. Gashi nan da ga rubuta icon ɗin nan a jikin shi, sai mutum ya zo sai ya saka sunan logo ɗin shi kenan, shine wanda zai kasance na nan icon kenan, ana nufin icon. Gashi nan wannan hoton da yake nuna anan mutum ya sacin inside ɗinka, so shine icon. So kuma mutum yana da ra'ayi zai iya sa hoto guda ɗaya, so sai ka rubuta sunan hoton. Gashi nan na sa sunan hoton. Iya da ka yi zuwa ka samu wasu sunaye da yawa haka nan, saboda wannan yana cikin folder ne, so za ka iya deleting kawai duka deleting folder ɗin. Misali za ka iya samun shi haka kamar mobiles, ina ta za ka iya samun shi a mobiles haka, ko kuma a img /kaza/ wani folder haka. To ni na goge ne kawai na sa a public assignment saboda ya zo da sauki haka, ba ya wala da mutum ba. Sai ka rubuta sunan hoton sai ka sa .png. Gashi nan wajen shi ma gaba ga yanda dai na rubuta ga mutum zai. So bayan ka sa wannan kai saving sai ka zo na kasa. Ga nan na kasa nan gashi nan ana. Shi ma da ku gan shi da yake, sai mutum shi ma ya zo wajen. Gashi nan a ran saka shi kuma sakon image kenan sa sadi. Ne sunan hoton kenan nan sai na sa sadi ba. Haka sai mutum ya je ta dan kasa kadan. An ka je ta dan kasa kadan za ga shi ma na ɗayan wannan hoton wanda yake na kasan kenan. So gashi nan a nan wajen ran duba muku yana layi na nawa ne, shi yana kusan layi na 200 da something ɗin nan. Gashi nan shi ma sai ka rubuta haka ya sa sunan logo ɗinka kenan daga gama. Shi ne wanda na gan shi a ƙasan website kenan ana bayan nan logon wanda yake nan ƙasa da na nuna muku gashi nan wannan kenan. So bayan ka gama kawai sai ka yi save. Kuma wani irin hoto ne kawai position ɗin shi mutum zai nema, sai je uploading ɗin hoton shi sai ya zo ya rubuta sunan a cikin code ɗin kenan. So bayan ka yi kawai za ka je ka refresh. So inda kai refresh da ko da kai refresh bai canja ba, inda kai komai daidai ka samu wata browser ka gwada zai zo dai yana dan rikewa wani time. Ko ga kamar yadda kuke gani ga logo nan ya riga ya shiga shi ma na kasan nan gashi nan, kuma shi ma ga na icon shi ma gashi nan kuma yana nan. So haka ake a saka logo kenan. Mutum ya bi wannan hanyar insha Allah zai sa logo a kan website din shi.